dokin kaya wuce wada wakansu na daya ga sarkin zazzau malam Musa na biyu sarkin zazzau malam ya Musa na uku sarkin zazzau malam Abdul Karim na hudu sarkin zazzau malam Muhammad na biyar sarkin zazzau malam Mamman Sani na shida sarkin zazzau malam Sidi na bakwai sarkin zazzau malam Abdul Salam na takwas sarkin zazzau malam Abdullahi na tara sarkin zazzau malam Abubakar na goma sarkin zazzau malam Sambo sha daya sarkin zazzau malam Yaro sha biyu sarkin zazzau malam Kwaso sha uku sarkin zazzau malam Alu dan Sidi sha hudu sarkin zazzau malam Dalhatu sha biyar sarkin zazzau malam Ibrahim sha shida sarkin zazzau malam Jafaru sha bakwai sarkin zazzau malam Muhammad Aminu sha takwas Dokin kaya wuce wada wakansu kanawa wayanta su da daidai mole ka bana yara sai muje gumbayin mu kanawa kanawa kai da ku yaran shehu sake zakin asali mun kula da Angaburasa Musarikin mu guda alhaji shehu sarkin zazzau su ko sarkin su hudu dan babu gogewar mulki Allah ka ji kan jarumi mazaje alhaji ado bayaran mu she ya san mulki aminin mai martaba uba sarkin zazzau in zashi na kwance kar ai masa tashi a jale shi ya huta shehu dan limami ne